Najeriya. Ga project new Najeriya. Ina ta maka magana tun da kuma ka kika saurare ni. To saboda Allah da me yake so mun riga mun gama magana a ciki na kama hanya zan fita kuma kin zo kin tare me ya faru Shekaran jiya baka bani abinci ba, jiya baka bani abinci ba, yau ma haka za ka karkata rigar ka tafi gaskiya na gaci. Dan adam batulu kin manta da gwamnatin baya wanda kullun da kaza kike karyawa ki ci chips sannan kuma in zaki sha tea sai kin hada da gwangon pig milk kina ci kullun ba kakkauta amma za har kin manta dan mun shigo wannan gwamnatin babu kuma shikenan sai kuma ki shiga daman mun lissafi Ka daina karanta min mulkin baya, to ba gwanda ma mulkin baya da tunda an bani na ci, wannan karan ka sai da gari a TV ana ci, gaba ɗaya wata ta kama ni tsawon shan lito, ba su ya kama ni saboda tsawon cin garau-garau, ya ni ba zan iya ba. to ni ba ni da sisi ba ni da sisi kai zo dala ba ta 5,000 ai ba ni da ko sisi ba tun da na sa mai na fita ta zagaye kona mai na kawai ne bisa da dawo gida Duk dai abin ka ce duk san makal kenan. ina da shawara me zai hana tun da kana da gonaki a ƙauye mu koma can kawai mu kufa noma Ƙauye? yayi daidai yaro ya bada shawara mai kyau yanzu kin ga dama ina da gonan gado wanda in na je za mu ta noma sai mu noma abin da za mu ci har shekara guda Makwabci me ya faru na ji kuna maganan za ku koma ƙauye kuma? wallahi ka bari kawai ni kawai tsadar rayuwa a cikin birnin wallahi ta mun yawa Ka neman kuɗi ne shi yasa. kullun tsalle nake ko kuwa rarrafe nake ko tsallen kwado nake kullun nema nake ban samu ba kullun na fita ka zan dawo Kun wanda ya zaɓi wannan gwamnati baya jiya. Ƙauyen da kuke cewa za ku koma, gara ma in dai zan ba ku shawara gara ku zauna a birnin da kuke. Domin a can ne tsadar rayuwa ta fi ko ina da ina. A can ne fa rashin tsaro ya fi yawa. A can ne sace-sacen al'umma ya fi yawa, kidnapping kenan. Ga rikicin manoma da makiyaya. Duk wani bala'i da masifa da ka sani ana ciki a ƙasar nan, a can ne ya fi yawa. Saboda haka gwara ku zauna a nan. In za ku bi shawara ta ina da mafita, zan ɗora ku akan layin da za ku samu mafita. to me zai hana mace ce shawara ka makwabci Project New Nigeria, ADC ko Atiku. Project New Najeriya, dama akwai wata Najeriya ce bayan wannan? Ba wai sabuwar Najeriya bace ba kuma sabuwar jam'iyya bace. Wata tafiya ce da matasa masu kishin ƙasa suka kirkira. alhamdulillah kuma mu daman addu'ar mu da mafarkin mu dama mu samu waraka jin daɗin mu na baya ya dawo Kajin nan dai. to shi wace ce Edison mu ganta Edison da kuma Kuma karɓi wannan. Kuma karɓi wannan. Wannan shine Alhaji Atiku Abubakar, wazirin Adamawa. ƙwarai Wannan ita ce jam'iyyar da Alhaji Atiku Abubakar. to Ita ce nake gabatar muku da ita. to Wannan kuma shine logo na Project New Nigeria. Ƙungiyar da Hajiya Kaltine Oyiza take jagoranta. to Tare da Hajiya Kubura Kolo. to Saboda haka idan har muka zage damtse muka fito mu ya mu matasa maza da mata da iyaye za mu iya kayar da wannan gwamnatin mu canza ta domin samun sabuwar Najeriya. Shi sa muka ce Project New Nigeria. da fatan dai katikan zaben mu da nawa da naki baki bar su ya lalace ba ko ki dauko ki aje shi kusa sannan ki shashare shi in ya da tun Kai na ba maka ajiye mana ba? kar ki ga mu magana ni nake zama a ɗakin ko ne nake lura da ɗakin Ai yanzu kuwa zan je in tattaro in nemo. Saboda haka tun da kun yadda kun amince. Ni kuma zan yi kokari insha Allah daga yau ba ku wajibi. Kafin Allah ya kai mu zuwa ranar zaɓe. Allah ya nuna mana Baba a ce kuka sha kurin ka kamar ka karɓi ƙasa.